subhanallah ya me ya faru? Na biyu muna ta neman ka subhanallahi ina ka shiga bari in je in nemo ma magani. Subhanallah ya na kai kadai ka rage mana bari in sauri faɗa maganin nan baka. Daure ka samu ka dan sha maganin nan ka samu ka da sauki. Daure ka kaɗai ka rage mu. Daure ka samu ka sha maganin nan. Daure ka sha maganin nan. Daure in ka mutu ya zan yi. Daure ka sha maganin nan. Daure ka sha maganin nan. Daure yaya na san wurin taimakon abokinka ne amma bai kamata ka bi aljannu da bokaye ba har daji ba. Ka ga ba wani ilimi gare ka sosai ba domin da aka kai mu makaranta ba ka tsaka yi karatu ba ni kaɗai ne na tsane karatun nan. Bin wayannan mutanen mutum bai da ilimi babban hatsari ne. Saboda haka Allah ya san zuciyarka shi zai taimake mu gaba ɗaya da ni da kai. Amma akwai wani magani da aka gaya min yanzu bari in je in nemo maka shi in kawo maka shi magani ko za ka da sauki. Talaka wayo talaka tunani a dare da rana wannan sai talaka kullum da dadan abin da zai sanya a baka wayo talaka wayo talaka ga miliyan 10 wai ni ma aka aike ni ma
Me ma aka aike ni ma? Me ma aka aike ni ma? Kai, Hmm? me nan? Kuɗi ne. Kuɗi? Hmm. Ina za ka da su? Aike na aka yi. Kuɗi kuɗaɗa, kai ina wace? Kuɗi ne dai kawai. Ba nau bane. Aike na aka yi da su. Ba nau bane. Aike na aka yi da su ba naka bane. Rage bashi. Bani. Me? Ka rage bashi. Ba wurin ga. A, kuɗi kuɗaɗa. Ya rage bashi. Ya rage bashi. Bashi. Ba wurin ga mana. Bani. Hey, ba ka bar wurin ga. Duk kowa sai ya rage bashi. Kowa sai ya rage bashi. Ya goma. Kowa sai ya biya bashi. Rage bashi, biyan bashi da bara. Wayo talaka, wayo talaka. Ku duba rayuwa, talaka na a hayaniya. Damuwa, talaka ya rasa dariya. Masu kuɗi kun manta, talaka na bukata. Wanda gida kun kwanta, wasu gida ga mota. Talaka na bukata. Gidana, talaka talaka yo talaka yo talaka yo talaka aure ladiri aure ladiri talaka yo talaka miliyan goma ɗaya biyu uku hudu ɗari biyar miliyan 15 talaka ke cikin wahala babu ce masha yaran suna cikin matsala rayuwa da na duba talaka ke cikin wahala babu ce A taimake ni, a taimake ni, a taimake ni. Babu wani wanda zai taimake ka a nan. Daman na gaya sai na ga bayan. Kaya ce ni zan taimake su. Taimake